wallahi da arman da yake haduwa kun saka gani budurwa ce suka gani zuƙeƙiyarta ta maka kawai a moto ta girta sai a shiga tsere ya bi ta ya san gidansu kwanan daɗi tana yangarta tana kwambanta sai abin da ta ci wannan daɗi ni habsula ashe za mu kai karnin da me ake cewa in baka yi ba wasa sai namiji ya nemi ya ce ka kuffa shi baka ci ba baka sha ba Allah baka ci ba baka sha ba a ringa neman mera ka wani iri mata sun sha mama ta tashi hankali yanzu akwai katuwa da in ka burge ta ho gari ta dauki sallawa ka burge ta kuffa kan ne ta tsakaninta da Allah ko ku cewa juna ne to ke yanzu uwa amma Allah ba ki hakuri ba hurumi na bane kake zage ni wai yi wa kai ne shawara a sittacin wannan in ka ga mace ta burge ka ka ringa kwawa kana kwawa ai gidan wace ce sai an nemo maka ita ka bada kuɗi a yi anket a samo maka ita a shi ai abu a mutunci tana kana dan Allah amma yanzu Allah kiki ko kwano ya faɗa akan kwalta yake juya tabata suna so a kufa su an sama mata akai maza sun yi karamci wallahi kowa da bai shi yake doka in Allah ya rubuta sai kiyi arme sai kiyi arme ko kin yi hurhura a hammata lokacin ki in yayi sai kin yi shi ishawa kan ki lahiya ki bar shiga hurumin ubangiji ki bar shishigi maza masu test wallahi ku bar ciya test ɗin mata ne kuke wai ka je da niyyar fasikancin ka ko abu in ya yi shi bai karin dama testan ki ne nake ai so maza da kuke gani kuma ba da kai gori zai hau in ta kwabe ne ke zancen test ya ringa dama ya dan ya ga wata irin yarinya ce ke to sai da ku wai wani magani garwai wajen shekara 6 suna soyayya da biyar Allah wannan suka yi armi aka yi arman soyayya ya kai mata sadaki ya kai mata komi da komi aka yi al'adance ko da aka yi armi bayan armi da kwana da wata ɗaya haka ko zuwa 2 kawai ya canza ya fasa cin tuwanta huska wada abin da bai kai bai kanyi ba karan tsintsiya ya ranga wannan karan kamata ya a jingine shi wannan sahanin ba so ba na isko shi labulenki ya ɗage kawai abin da bai kai bai kawo har ma soyayya me zai ko liƙa maka ita akai bai kamata ba ka ringa mata irin wannan reaction ke da fata cancanci haka nan ba wai kawai gari abin ya ishe ta yarinya ita ma da ke jaruma ce ta zo ibada tunda armi ibada ne wallahi ibada ne kawai in gaya muku da ta bude baki ta zama shi ta cewa ne na maka gaya mun gaskiya in abun ba da hakuri ne in baka hakuri in kuma lehin sai ta kai ga uwaye sai a je a san nai ni ba arme ka ba nan mu zo mu ringa gaba wai da ya bude baki kusan me ya ce mata kai dan hau wai shi a yanda ya kashe mata kuɗi ya ba da sadaki